‘yan uwa masu albarka, ribar rayuwa shine addini. Ribar rayuwa shine addini. Ita rayuwar duniya ba dawwama ake a ciki ba. Kai ma ka yarda ba dawwama za ka yi a ciki ba. Duk yadda rayuwa ta maka daɗi ko ba ta maka daɗi ba, za ka rabu da rayuwa. Amma gidan lahira nan ne gidan rayuwa na har abada, na har abada. Rayuwa ce ta har abada. Ribar wannan rayuwa ta duniya, mutum ya tsaya ya yi addini, mutum ya tsaya ya yi addini, mutum ya tsaya ya yi addini. Duk abin da ya ɗauke maka hankali a wannan rayuwa, idan ka yi watsi da addini, to za ka yi nadamar riƙe abin da ya ɗauke maka hankali din. Idan har wani abu ya ɗauke maka hankali a rayuwar duniya, ya riƙe maka lokaci, ya tafi da lokacinka da tunaninka, kana mai watsi da sakaci da addininka, to za ka yi nadamar riƙe duk abin da ka riƙen da kake ganin amfaninsa. Mu riƙe addini da kyau. Mu riƙe addini da kyau. Allah a cikin Alƙur'ani yake cewa wa kazalika anzalnahu qur'anan arabiyyan wasarrafna fihi min alwa'id. وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا. الله يتشي وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا هكا نمك سوكر دوانا للتافي نا القرآن أبين كرن تاواني. الله يتشي بالعربي وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا هكا نمك سوكر دوانا أبين كرن تاواني نا القرآن أتكين حرش العربي وصرفنا فيه من الوعيد. الله يتشي مك يتتنتن تبياني مك يتميميتا abun da zai shafi bawa in ya saba ma Allah na narkon azaba. Wasarrafna fihi min alwa'id, muka yi ta maimaita wa bayi cewa duk yadda rayuwar duniya ta muku dadi, akwai randa za ku yi kwanciyan kabari. Wasarrafna fihi min alwa'id, muka maimaita wa bayi akwai tashin alkiyama. Wasarrafna fihi min alwa'id, muka maimaita wa bayi akwai hisabi, akwai kisasi. وصرفنا فيه من الوعيد مكمما يتاوى باي أكوي هوا سرادي أكوي وتاكو الجنة لعلكم يتقون. الله تمني هكني كو باي داسو زبما سسورم الله أو يحدث لهم ذكر كو أبند مكي ميما يتاموس مكي غيا مسو يفارر مسو دواني تناني دواني وأزي دزي أمبانيس. باوا bayi zama cikakken bawa da zai mori rayuwarsa, ya mori imaninsa har sai ya zam yana da ɗabi'u masu kyau. Ka zama na ƙwarai. Ka zama na ƙwarai. Bawa baya nasara a rayuwa har sai ya zama mutumin kirki. Bawa baya nasara a rayuwa har sai ya zama nagartacce. Abubuwan da muke karantawa, in uwa, mu yi ƙoƙari mu yi aiki da shi kafin lokaci ya ƙure. Bawa baya rabauta, bawa baya nasara har sai ya zama nagartacce, har sai ya zama mutum na ƙwarai. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin Abu Huraira, al-Imamu Ahmad ya fidda hadisin. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa innama bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq. Annabi yace iyaka an aiko ni ne zuwa gare ku domin na cike kyawawan ɗabi'u, na ɗora ku
akan nagartattun dabi'u dabi'u na kwarai dabi'u masu daraja innama bu'ithtu iyaka an aikoni ne inji annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam li utammima makarimal akhlaq domin in cika kyawawan dabi'u. Idan mutum ya samu ta waya, idan mutum ya samu ta waya a dabi'unsa, ya samu ta waya a halayensa, ya samu matsala mai girma. Karka yadda imaninka da Allah, imaninka da ranar alkiyama, imaninka da za a yi hisabi, imaninka za a yi kisasi, imaninka kai imani akwai wuta akwai aljanna, kar wannan imanin kuma ya san bai iya tsare ka daga miyagun dabi'u ba. Kai imani duk abinda ka zalunci wani za a biya ranar alkiyama, kuma a ce wannan imanin bai hana ka zaluncin ba. Wannan imani kai imani cewa duk abinda ka aikata karami ne ko babba za a zo maka da shi ranar alkiyama, amma ka gagara tsayuwa akan alkhairai ka kuma tsunduma a cikin ayyukan sharri. Wannan imanin ka tsaya kai aiki da shi a mazauninsa. Wani hadisi da Abu Huraira ya rawaito shi, al-Imam Ahmad fi al-hadith, sahabbai suka ba mu annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam labarin wata baiwar Allah mai tsananin ibada. Inna fulana taqumu al-layl wa tasumu an-nahar wa taf'al wa tasaddaq. Suka ce ya manzon Allah, akwai wata baiwar Allah kullum tana qiyamul layli tsayuwan dare, tana azumin nafilfili, tana aikata aikin alkhairi kaza, tana aikata aikin alkhairi kaza, tana aikata aikin alkhairi kaza, tana yawaita sadakoki wa tu'zi jirana, amma tana cutar da makwabtanta. Faqala alayhi salatu wassalam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la khaira fiha, ba alkhairi tattare da wannan mata. Wa hiya min ahlin nar, annabi ya ce tana cikin ƴan wuta. Inna fulana taqumu al-layl, suka ce wacce ya rasulullah tana qiyamul layli ma'abuciyar tashin dare ne tayi sallah, wa tasumu an-nahar tana azumin tsini azumin nafilfili ba kakkautawa, wa taf'al tana alkhairi kaza tana alkhairi kaza tana alkhairi kaza, mace ce mai yawan sadakoki, amma matsalar ta tana cutar da makwabtanta bilisaniha da harshenta. Fa kada salawatullahi wa salamuhu alai, sai annabi ce la khaira fiha, ba alkhairi tattare da wannan matar, wa hiya min ahlin nar, yar wuta ce. Me ya barar mata da qiyamul laylinta? Me ya barar mata da azumin mukanta? Me ya barar mata da sadakokinta? Me ya barar da dukkan waɗannan ayyukan alkhairi? Mummunar ɗabi'arta na cutar da makwabtanta. Kuma ku kalli hadisin, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya ce la khaira fiha, wannan matan ba fa al'umma take cuta ba, makwabtanta take cutarwa. Kuma alafazin hadisin bilisaniha, da harshenta, ba fa kuɗinsu take ci ba, maganganu na cutarwa take faɗa a kansu. Annabi ya ce la khaira fiha, ina wadda hannunsa zai kai kan dukiyar al'umma, ina wadda hannunsa zai kai kan jinin al'umma, ina wadda aikinsa zai cutar da bayin Allah. Ita abinda suka ambata ma annabi tana cutar da makwabtanta da harshenta. Duk waɗannan ayyukan alkhairi da suka ambata annabi bai kalle shi ba, sai ce la khaira fiha wa hiya min ahlin nari, ba alkhairi tattare da wannan matan, tana cikin ƴan wuta. Kano
suka ce ya rasulullah inna fulana akwai kuma wata tusalli al-maktuba tana kiyaye sallolin farillanta basu ce tana yawaita nafilfili ba tana sadaka da dan cikuyi dinta na madara amma ba ta cutar da kowa annabi ya ce yar aljanna ce Allah